gida annabi. Annabi da girma yake, annabi da girma yake. Dogaro da kai in har mutum yayi za ya samu tagomashi. Alhayyu alqayyum Allah duk lamarin ma akai yake. Misali rabbina da family haska mini hanya kar na zama na farrake. Masanin abin da ke a ko'ina yi salati ga annabi. Adadi ya fice adadin numfashin da duk halittunka suke. Sa ahali da safai masu biyayyar shugaba. Ali tabi'ai da waliyan Allah rabbi sani na dan fake. Allahu ya ke bantu ma'aiki da baya na girmama. Bai ba waninsa ba har a yau har gobe saman kowa yake. Kadari na ka bawa abin da baki ya ambata. Zuciya ta yarda a duk halitta annabinmu daban yake. Ya annabi, yayin da na Amina ta haifi Rasula haske ko ina. Hasken sahariya haska haske al'amini da kyau yake. Watan Rabi'ul Awwal ne hasken jasadinsa ya bayyana. Amma yana nan tun motsi baya motsawa yake. Annabi, girman Rasuli ya sanya girgije ke biyarsa a ko'ina. Baya barin rana ta ratso inda manzo na yake. Ta zo ta yi sutada domin ta nuna ya isa. Ya kira wata sannan ya tsage ya tabbatar annabi yake. Shi kaɗai ne wanda ya zance da ilahi dukkan duniya. Ma'ana ya ture sauraron zati na rabu daban yake. Mustapha da ido yake barci baya yi da zuciya. Idansa yana rufa amma ruhi zuciyar farke suke. San annabi kuja an ajiye baitul muqaddis gabansa yayin tambaya. Dan baiwa Qurayshuwa amsar dukkan tambayar da yake. Su kure al-Mustafa Allah ya ce duba kaga. Kashi nan gaban ka amsa dukkanin tambayar yadda take. Kura ta yo magana tana shaidar manzancin Mustafa. Har ta ba makiyayi labari ta ce a Yasri ba yake. Annabi shi ba annabi, tsamar girmansa duwatsu ke
masa sallama in yayi du'a'i take ilahi batira amsa yake. Shi fa umarninsa idan ya bayar tsabagen girma nasa ka ne ka tsira in ka saba take anan halaka ake. Ake yi in ya zo kan dukkanin mara lafiya. Allah ya ba shi wannan girman dan a gane daban yake. In Hassan da zai zo ƙoramarsa wata ta gamu da matsala ta kafe sanadi na zuwan Muhammad dan a san manzo yake. Mai sauraro ka zubatin girma ake, amma wani zai ce ai lissafin duk mu'ujizozi nake. To ai mu'ujizar na cikin nuni da fifiko nasa, girma nasa a cikin lamari nasa, kasta kai kowa yake. Ina san annabi sun masalata ala mai sarkin nasaba mai fadima zaddil Hassan Allah domin girman sani roƙo nake. Wurin da ke raina ka cika min na ganin Al-Mujtaba nan zan tsaya dan babu sani da yawa ni din koyo nake. Nabi Piano Mix. Annabi da girma yake, annabi da girma yake.